Sunana Firdausa Bashir Labaran, ni ce Creative Director na FBL. FBL brand ne da muke yin ɗinkin mata. Mun fara shi a 2016 muna yin ɗinkin mata, mun fara da ready to wear. Daga nan kuma sai muka zo muka fara yin bespoke. Wanda mutum zai kawo ɗinkin shi, ɗinkin lace ɗin shi ko atamfan shi. In ya kawo za a gwada shi. Sai a yi deciding style ɗin da yake so sai a mishi style. In yana da style zai iya bayarwa, in kuma ba shi da shi za mu iya nuna masa styles kala-kala sai ya zaɓa. Ready to wear ɗin kuma shine wanda za mu yi design kala-kala kamar guda 5 ko 10 depending on kawai yadda dai muke so muke sai mu yi. In muka ɗaɗɗauka pictures duk wanda yake so za a iya tura masa daidai size ɗin shi da kuma wanda yake so. Abin da ya ja ra'ayina ya sa na fara ɗinki shine ina son kaya sosai, ina son abu mai kyau, sannan kuma ina son abayas. So daga nan sai na fara ma lokacin mutane ba su fara sassanin ina yin bespoke ɗin ba, sai dai ina kiran friends ina kan in za su je biki sai in ce su kawo fabric ɗinsu zan ɗinka musu, ko da ba su bani kuɗi ba ina son su kawo min da yin ɗinka musu saboda mutane su ga ɗinkin in sun gani su ma za su iya kawo min customers. Na fara ɗinki ne lokacin da ina level 2, sannan ina koyon ɗinki sai nake siyar da irin fabric haka na ɗinkin kayan nake saida su. Daga nan dai ina ta sai da fabrics ɗin ina siyarwa haka, sai na zo kuma na gama makarantar sai na zo na releasing first collection ɗina wanda ne kaya kusan guda 10. A cikin wa'annan fabric ɗin da nake saidawa na ɗaɗɗauka wa'insu fabrics ɗin na ɗinka kayan da shi na siyar. Na nema photographer, na zo na samu model ɗin sister ina ce. Muka je muka ɗaɗɗauka muka yi photoshoot da ita, muka zo muka yi posting kuma mutane da yawa sun so kayan a lokacin. Saboda lokacin da na yi kayan ina tunanin mutane ba za su so kayan ba, saboda idan na ɗinka sai in ga kai wannan bai yi min kyau ba. Sai in ga kai bara na ajiye shi ba mutane ba za su so shi ba. Kawai sun lokacin na ce bara kawai mai saka kayan gaba ɗaya. Gaskiya na yi facing challenges da yawa wadda har yanzu ma kullum a cikin facing challenge muke yi. Tun daga farkon fara makarantar ɗinki na har yanzu kullum ina facing challenges kala-kala da dama. Tun daga farko lokacin da na fara babu wanda ya supporting abin saboda ana ganin cewa ba zan iya ba. Ni kuma ina son abin, ina son na koya. Amma a gida kowa yana cewa ya za a yi yin ɗinki, ni ba zan iya ba saboda ana ganin lazy, ba zan iya yin ɗinki ba. So a haka dai na ce zan ba su mamaki, zan je na yi. Haka dai kullum ina zuwa, ba na missing class kullum ina zuwa. Wata ran in na je, wata ran ba zan iya ba, wata ran in na je in na ɗinka a ce ma sai na farke. Haka sai akwai lokacin da ma har muka yi hutu na ce bara in yi in fasa malama. Na je na siya atamfana, na zo na yanka na ɗinka riga da skirt. Ina ta murna na ɗinka complete kaya na ɗinka riga da skirt. Ina zuwa ina ɗaga mishi ya ce me wannan? Ya ce sai na farke kayan gaba ɗaya. So lokacin gaskiya lokacin ba na jin daɗin abin, amma dole ina so haka na dinga na ci gaba da yi. Da muke hutu ɗin bayan mun kusa gama makarantar ɗinki ɗin, lokacin kuma mun koma makaranta. So abu sai ya zo ya haɗe min. Kuma ina ɗinki, ina zuwa makarantar ɗinki, ina zuwa lectures. So wani lokacin in na je makarantar ɗinkin sai a ce min ai an yanka abu bana nan, ko an yi wani abu ko an yi ɗinki bana nan. So haka dai yake wanda muke tare da su sai su koya maka, ko wata rana in je gidansu wata ta koya min, haka dai na ringa yi. Lokacin ina zuwa makaranta kuma ina yin ɗinki, abubuwan sai suka haɗa min. Kullum sai dai daga makaranta in wuce kasuwa, in na je kasuwa in siyo abubuwan da zan yi ɗinki sannan in dawo gida in zo in ɗinka. Abubuwan dai da yawa suka zo suka min yawa, ina makaranta, ina zuwa kasuwa, ina yin wani. So idan exams ya zo gaba ɗaya sai na je abin da zan iya yi ba sai dai na haƙura. Lokacin kafin na samu wanda za su ke taya ni kenan, saboda da ni kaɗai ce nake yi ba wanda yake taya ni. So daga baya dai da abin
na ga cewa ya kamata in samu wanda za su ringa taya ni, sai na samu wa'inda suke taya ni. So abu ka san da abin da aka ce ba da kanka za ka zauna ka yi shi ba, dole sai ka ga bambanci kuma sai ka samu matsala. So wani abun dole sai kana nan za a yi, kamar yanzu da ake yin ɗinkuna dramatic abubuwa, ba kowane tela ne zai gane cewa in aka sa abu a nan zai yi kyau ba, dole sai kana nan komai za ka ringa nuna mishi ka ce wannan zai yi a nan, wannan zai yi a nan. Sannan koyaushe idan mutum ya kawo min ɗinki ba na iya yin bacci, kuma koyaushe ina tunanin kayan ya zai zama. In mutum ya kawo min ɗinki ranar da ya kawo da ranar da ya karɓa, koyaushe a fargaban ya zai yi, ya in ya zo ya karɓi kayan nan zai ce ya masa ko ba zai masa ba. So kullum a wannan tunanin nake, in na kwanta bacci kawai so nake safe yayi in tashi in gaya ake ciki me yake faruwa da kayan. Alhamdulillah gaskiya na yi achieving abubuwa da yawa tunda na yi building brand ina, abinda nake so ne kuma tun farko kuma na samu na same shi. So wannan ma achievement ne, abinda kake nema tuntun ka zo ka samu. Na ɗauki ma'aikata suna aiki a ƙarƙashina, sannan kuma duk wani abu ka yi wa mutum ɗinki, in ka yi wa mutum ɗinki a gani a jikin shi a ce ɗinkinsa ya yi kyau, ka san ba abin da muke so irin mu saka kaya mu ji an ce ya yi kyau, ko ka gani kai kanka a jikinka ka ce ya yi kyau. So wannan ka sa mutum ma ya ji daɗi a ransa, shi ma wannan wani achievement ne, ka saka mutum a cikin farin ciki. Sannan ina da students wa'inda na koya wa ɗinki wanda su ma yanzu sun fara yin nasu alhamdulillah. Sannan kuma ina yi wa kaina abubuwa da yawa wanda ba sai na tambaya a gidana ce a yi mun ba. Wasu abubuwan da yawa in dai ba wai abu ne ya ci ƙarfina ba, ina yi da kaina, ba sai na je na tambayi parent ina ba. So ina ganin wannan ma achievement ne. Ina son nan da shekara 5 a ce FBL ya zama wani babban brand, wanda tunda yanzu muna da branch ɗaya ya zama cewa muna da branches da yawa, ko ba a Kano kawai ba za mu iya buɗe wasu branches ɗin, kuma ya zama cewa muna ɗinki ba wai kawai na mata ba, har da na maza da na ƙananan yara, tunda yanzu ba wai muna yin ɗinkin yara ba, na 'yan mata da na manya kawai muke yi. Kuma ya zama cewa muna sai da kayayyaki, duk wani abu dai da ya danganci za a saka a jiki za mu ringa siyarwa, daga na maza har na mata. Sannan kuma ina son nan da shekara 5 ya zama na taimaka wa 'yansu za su ringa zuwa suna koyon ɗinki a ƙarƙashina, ba wai cewan za su biya ba, zai zama kamar empowerment. Za mu ringa koya musu ɗinki, sannan in sun tashi tafiya za mu ba su abubuwan da za su je su ma su fara nasu sana'a da za su dogara da kansu.